manzan Allah annabi Muhammad to Yusuf ba kyakkyawa ne yana fara kyau ba annabi Yusuf an ba shi ran kyau an yanke hannu saboda Yusuf yadda ta ce saboda Yusuf duk da haka dai wai cikin nasa to da ce manzan Allah ga Yusuf an faɗa musu kyakkyawa ne nuna Yusuf sai ya mata haka sai ga Yusuf jikin hannun shi da ta karfe shi ƙare mai kallo hakan da Yusuf wannan ne Yusuf shi ne Yusuf yadda ta jiki ce ake ta yanke hannu saboda Yusuf ko ta faɗa